Wai ke tambaya? Aminu Latas CSP. Wannan waye kuma Aminu Latas? Jiya nake ta yawo tun daga Nijar na tun jiya nake ta yawo. Salamu alaikum. Yar uwa ina yini? Tun daga can nake ji ana kina ta magana. Na san wanda kike tambaya. Ka san shi? Na san sa, farin sani ma. Ni zan kai kin da za a share miki hawaye. Sai kira tambayar sa. Shi da kansa zai zo. Ina da mallan zo mu ci. Malam aiki ne akwai aiki? Zo mu tafi. Mu je. Mun san wani abu? Shi ma da ka riga na san ina mai komai. Da kin ce kawai faɗa masa buƙatar ki. Da kin faɗa masa, ai na tabbatar da kin dan tura dan wani abun ko? Akwai kuɗi, akwai canji. Abin da za a bashi, ka san malam da san kuɗi. Zo mu shiga. Salamu alaikum. Allah ya gafarta. Ayyo Allah jikin su ba fuskar yaran ta shekara 100 ba ɗaya Allah makashin kakarta. Mallam. Allah ya gafarta mallam. Ina yini? Barka dai. Ina gajiya. Ya gida. Ya gari. Amara ko? Sai kin gane ni da kai na ba sako ba. Allahu akbar. Amara. Wallahi mallam. Wato Kun ga amara kwana biyu. Wallahi har muna hada baki na ce kin ga kwana biyu. Kasuwar ce sai a hankali ba labari. In kika ga ban faɗo ba ban samu ba. Da na samu zan faɗo. Ikon Allah. To ita ma wannan buzuwa ce. Wallahi tafiyayya ta iyo daga Nijar. Ye? Wai amma ta so dan garin nemo Aminu. Wane ne? Aminu Latas. Ye? Shine nake gudu. Na san ke ce idan gari. Ba wanda baki sani ba. Babban magana. In aure bai kawo wani ba shi kayan a kawo. Ka san yadda na dafa wuri wasu 'ya'yan aljanu nan suke taimun wasa. Allah sarki. Kawai kai sallama ka faɗo na ɗauka su ne. Har da zan kai musu duka da tarbin. Ikon Allah. Daga Nijar take. Daga Nijar. Ikon Sai wannan Allah. ai hannun arama ne. Ai ba za a samu banza wai. Bakin ne ya saba da barka ko gidan mutuwa aka je ayi barka. Ikon Allah. Wannan ita ma amara zan dan iya shiga da ita daga ciki. Ah yau sai fa walaji ko dai ki yage min kin bani zara'a shi kenan. Ikon Allah. Kawai ba ni wai. Dauki da. An ɗaukar da. Kai! Malam kuma duk Akwai matsala. Akwai matsala. Wato neman namiji kika fito ko? Waye sunansa? Aminu Latas. Ye! CSP. CSP. Aminu Latas. La haula wala quwwata illa billahi. Ni matsalan malam wani dare ne je mage bai gani ba sai na mutuwarsa. Wannan karan. Don haka malam tashi tsaye. wannan- Harkar nan da ci. Wannan karan meka. Eh? Na meka. Gani. Wannan karan akwai matsala. Allah Ka malam. san wanda ta zo ne ba kuwa? Kai kana da hankali kwa meka, kana da kwakwalwa? Tsaya ki malam ai abun duk gida ne mura ta kama kwado tsaya da To, malam. to, Tsaya. to. Kaki watsa na a duniya. To bari in gaya maka. Tsaya mana malam sauka. To, sauki. Ni da ke kuma ai ba wata kware mare. Harkar nan ta bula ba wacce ban sani ba malam ni dai sallame ni ba iska bace duniya zan fada. Yage mun ko sai kun gama. To, in gaya maka wanda ta zo ne ma? Fada mun Ka san Aminu CSP? wani. Ka san wa take magana ko? Ke wannan ba Allah ya fi karfin ki canje wani. Canje wani. Ni dai malam shi yake so. To, Kuma an ce min aikin ka kamar yankan wuka ne. In dai aikin kwarai ne to a mallake mini shi. to ba zan iya ba. Wato saboda babban dan sanda ne. Baka da hankali. Dan sanda. Ka ga wannan daudin da kake? In ya sa ka a sel sai ka koma wallahi sai ka koma namiji. Dan sanda. Kai ka san wanda take magana ko? To, malam. Baiwa Allah da Allah dan rufa min asiri. A malam tsaya. Wannan ba zan iya shigar da ita cikin Na wallahi. banki lafiya malam. Yau ba Ba dama. zancen kuɗi bane ba. Kuɗi ba su sani sarki ba kamala. In dai za ka mana aiki. Hajiya. Hajiya me sunan ki baiwa Allah? Wani? Daga Nijar A ko? gani a wuce. To. Ba zan iya ba. Ban ga kuma zan iya ba wallahi. Aminu CSP, Aminu Latas, wanda na sani a cikin garin Kano, wanda yake kama 'yan sanda ko? Ɗan sanda ne fa bai kama 'yan sanda.
shi za ta dan da shi rigima baiwa Allah dan Allah rufa min asiri kin ina ni kudin Allah yanzu da ba za ka iya ba ina so da mutune a kaina abin ne baiwa Allah dan Allah dan Annabi dan Muhammadu Rasulullahi ko har hikar ki take shigo gidan da kin yanzu kudi ba zan baka ka ka san yawan su wannan kudin to magani wannan baiwa Allah wannan kudade na ina ne haka kudade ne wannan na Nijar baiwa Allah rike kayan ki kinji akan ba za ka karba ba wallahi ba zan dan Muhammad yawwa baiwa Allah maciyaci aje yawwa aje dan Allah kai ki sakin dole har ba ki gawa addinin lakas kin hadu da ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah saka aljanna su tashi baiwa Allah da ta zama da masifa wallahi zan ga me ka tane shi kuwa gidan ni ta ma da kawo baki irin waɗannan ina jin kare ne yazo wallahi ina jin kare ne wallahi baiwa Allah tana zuwa ta ga wasu SP Amina Latas wallahi kama ne wallahi ba Allah mai taimakon talaka da marayu duk wani mai laifi a kasar da ya ga mai Amina Latas da kafa sai ke kaiwa wallahi tunda kaman ya kasar na har ni yanzu balantana malam na boki ta sa yana ya sigari wallahi